na iya One Family Record. Kin gani yaro ne. Me yasa kika cuce ni? Kin gani yaro ne. Me yasa kika cuce ni? Kin ga ban saba ba. Kin saka ni tunani a san da ban gane ba. Na zubar da hawaye ido ba zai dauka ba. Kin saka min cuta a rai ba zan yafe ba. Kin saka naira ba dan kin gani yaro ne. A farkon ni ne mayaudari a takaice. Ni za na sa 'yan mata su yi faɗa har kince. Na zaɓi wacce nake so na je gida na yi kwance. Na ce ina son ki na so kawarki ai riba ce. Ya ci kun cuce ni don kun gani yaro ne. Ina da 'yan mata sun fi 40 a takaice. Ina da Firdausu da Shamsiya gwana 'yar zance. Da Aisha Alawiya bara na dan keɓance. Dukansu 'yan mata na da su nake zaurance. Yau gashi sun cuce ni dan sun gani yaro ne. Ranan ina tafiya na yi gamo da baiwar Allah.